Jaro, yaka Jaro. Yaka. Buje bapa. Jaro, barawo ne wancan. Aradun Allah barawo ne. Aradun Allah. Aradu Allah yau sai na kashe shi. Dama wannan karsanar ma shi ɗauke ta. Shine wallahi. Aradu Allah mu je. Aradun Allah Mu je kawai. Mu je. Aradu Allah mu je. Wannan karsanar ma shi ya ɗauke ta. Aradu Allah ba fa kakarar Allah. Mai sunan ba fa. Shi ya ɗauke mun karsanar. Wallahi shine. Ya wajen ruwan. Ga mun shi ɗauko ta kalma na. To baffa. Aradun Allah yau za ka shiga uku. Wallahi kashe ka za mu yi huta. Aradun Allah. To ni ma kaga yanzu daura na man tona wata kalmin a can. Kai ma ka manta takalman ka. Inda ka rike ni da bafanka to a gurin ni ma na man tona wata kalman. To ice ko za ka dawo? Yawwa abin da nake so da kai ka jira ni anan. Ni ma sai mu je haka sai mu taho tare kenan. Ka fa dawo. Tare da shi za mu dawo. To shikenan. Yawwa bara an dauko na wata kalmin ni ma. Kai sauri ka je ka da kafin babban ya dawo. Wallahi tallahi wannan kashe shi za mu yi buhuta amma tun da ya tafi yabo takalman ni ina jiran sa a nan gurin wallahi Jaro, ka Jaro ina barawan Jaro. To ba kai ka ce ya manta takalman sa ne shine shi ma ya tafi. Ka ji shashashan banza. Maimakon ka shan ijira ka anan ka ɗauko ma takalma ka tafi ka bashi.